mawaƙi ne wanda yana trending sosai a nan arewacin Najeriya. Shin basin mawaƙi Nura Inuwa zai saki album a wannan shekara ko kuma ba zai saki ba? Wannan ita ce tambayar da mutane suke yi kan cewa wato zai saki album ko kuma ba zai saki ba, domin masoyan Nura Inuwa sun matukar damuwa akan cewa wato basin mawaƙin ya sako album ɗinsa, amma har ka yanzu wato Nura Inuwa bai bayyana wa masoyansa ba akan cewa zai saki album ko kuma ba zai saki ba. Babu wanda yake tabbacin cewa wato basin mawaƙin Nura Inuwa zai saki album a wannan shekara, amma har ka duk yanzu muna jira domin mu ga cewa ya saki album. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da wannan tashar ta mai albarka mai suna Abdul Top TV. Insha Allah wato in dai har basin mawaƙin ya bayyana magana akan cewa zai saki album ɗinsa, insha Allah za mu gaya muku a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Abdul Top TV. Ku dai kar ku manta ku danna alamar ta subscribe da kuma alamar ƙararra domin daura sabon aiki a kama sanar da ku kama gani a notification. In dai har ka kasance ɗaya daga cikin wato masoyan basin mawaƙi Nura Inuwa, ne na tabbacin cewa lalle ba za ka fita daga wannan tasha ba tare da ka danna mana alamar nan ta subscribe da kuma alamar ƙararra ba. Idan kuma baka yi ba ko kuma idan ka yi, muna so ka danna mana alamar nan ta like domin hakan ma yana taimakawa kuma yana bamu gudunmawa sosai da sosai. Sannan kar ku manta da ku yi mana sharing din wannan bidiyo zuwa group din da kuke da shi baki ɗaya na WhatsApp da kuma na Facebook. Nura Inuwa za ku ci gaba da samun update game da sababbin waƙoƙin da yake saki insha Allah a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Abdul Top TV. Abdul Top TV ita ce za ta ci gaba da kawo muku wato sababbin waƙoƙin da mawaƙan da suke nan arewacin Najeriya suke saki, wato irin su Nura Inuwa. In dai har kai masoyin basin mawaƙi Nura Inuwa ne, ina tabbacin cewa lalle za ka danna mana alamar nan ta subscribe da kuma alamar ƙararra, sannan kuma na tabbata cewa za ka yi mana sharing ɗin wannan bidiyo da ma wanda muke ɗaura baki ɗaya zuwa group ɗin da kake da shi na WhatsApp da kuma na Facebook. Nura Inuwa lalle ya cancanta a bashi lambar yabo duba da kalan waƙoƙin da yake yi masu daɗi, sannan kuma masu ma'ana, haka zalika masu faɗakarwa da kuma masu wa'azantarwa. Nura Inuwa ya iya waƙa domin yana na ɗaya daga cikin wato mawaƙan da suka iya waƙa a nan arewacin Najeriya. Duka dai anan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta ku yi mana comment na tambaya, ƙorafi, yaba ko kuma cin gyara. Mun gode, sai mun ƙara da ku a cikin wani sabon aiki.